ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yadda shi ma wani malamin ɗariƙa ya yi ɓatanci ga annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi wasu munanan kalamai gare shi. A cikin bidiyon muna tafi da irin kalaman da shi ma wannan malamin ɗariƙa ɗin ya yi. Sannan idan mun koma a ta daga can ɗayan gefen, gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin injiniya Abba Kabir Yusuf ta dakatar da Malam Lawan Tirawul da yin wa'azi ko tafsiri a garin Kano har sai an gama bayyane gaskiya dangane da shi ma kalaman da ya yi a kan annabin. A 'yan kwanakin nan garin Kano ya ruɗe inda maluma da dama suka yi tafi maganganu dangane da annabi. Hakan ne sa aka haɗa wata muƙabala a majalisa dattawa da ke garin Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf domin waɗannan malamai da suka yi ɓatanci ga annabi su kare kansu. Sai dai har yanzu wannan malamin ɗariƙar da ya fito ya ƙara yin ɓatancin ba a ji ya yi magana ba. Ga dai bidiyon nasu dangane da irin maganar da ya yi, kamar yadda muke tafi da bidiyon kamar haka. Amma kafin nan ku fara danna mana alamar subscriber da alamar ƙararrawar sanarwa, ku kalli wannan bidiyon na wannan malamin kamar haka. Kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi ba shi bane manzon Allah ne, ko kana nan ka kano wani katar rakumi, annabi ne yana ta tajalli. Ka gane ka ga shehi ma ka ga annabi ke. Koran nan wata mata ta zo min tana ta kuka wai ta ga farin wata ƙato a sama. Ta rasa yadda za ta yi, ta dinga damuwa, ta ga ba taurari, ta hankalinta ya tashi, ta gudu ɗaki, ta dawo, ta fito ta ga sama, sai ce ta addu'a sai ko ta ga taurari can, sai ta ga taurari sun fito, ta zama kamar ina can annabi ne. Shi ne? Annabi ne, ko kuma taurarin nan annabawa ne. Saboda haka kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi ba shi bane manzon Allah ne, ko kana nan ka kano wani katar rakumi, annabi ne yana ta tajalli. Wana ta a gida Shehu Abul Fatahi wani zai ce ya mafarki ya ga annabi, sai aka ga Shehu Abul Fatahi ne ashe. Sai ce ashe shehi ne, sai ce kai ni ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce shehi kai na gani, muna zaune shehi ce to kila wani mugayen halaye na ne za su kauce. Allah ta zallar annabi ta waro. To kamar yadda kuka ji wannan tafsirin daga bakin wannan malami mai suna Alkanawi Kano, sai kuma ku tsaya ku ji martanin da 'yan izala suka mayar mishi bayan sun samu wannan bidiyo nashi da yake kwatanta annabi sallallahu alaihi wasallama da raƙumi. Su ma ga bidiyon kamar haka. Alaikum wa rahmatullah. A gurguje ga sako na gaggawa da ya kamata gwamnati da hukuma su dau mataki a kai. Abu na farko kuma zai fitar da su daga zargi daga kokonto. Wannan kiyaye zuwa ga hukuma da 'yan dariku. Mun ga alƙarmawi a cikin bidiyo ba misali yake da annabi irin yadda malamin ya misali ba. Shi tabbatarwa yake in ka ga raƙumi annabi ka gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Raƙumin ma ba ƙarami ba, amale. Kun san amale? Dan ta yayi raƙumi amma babba. Ina jin ai shine amale ban makari ba ko? Yace wannan raƙumin da muke makiyari muke cewa raƙumi uban gararan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin garin Kano alƙalma yace wannan annabi Muhammadu ne. La ilaha illallah. Amma ba mu ga dandazon 'yan ɗariƙa masoya annabi suna kuka, sun tafi gidan gwamnati suna cewa an kwatanta annabi da dabbar daji ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina mutanen da suka dinga kiran mu suna cewa ya kuke kare Malam Lawan dan kungiyar ku ne, annabi ya wuce magana kungiya. Ina wa'annan la'anannun mutanen suke a garin Kano suka yi shiru an ce da annabi raƙumi? Ina wanda suka ce malaman izalawa ba annabi suke kishi ba, kungiya suke karewa, sun gwammace su kare Malam Lawan akan martaba annabi? Ina wa'annan tantiran munafukan suke? Yau a garin Kano ga wani mutum ya ce da raƙumi uban gararan ba, in ka gani annabi ka gani. La ilaha illallah. Wai ina 'yan ɗariƙar yau za ku sa mana rana mu fito mu ƙara muku yawa mu je ƙofar kotu, mu ba za mu yadda ba.
ina suke, ina masoya annabi Muhammad, ina Muhammadawa? Ga wani a Kano, ban ji kun ce za ku kone masallacinsa ba, ban ji kun ce za ku kone gidansa ba, ban ji kun ce in hukuma ba ta ɗau mataki ba sai kun kai shi, kamar da kuka faɗi akan malaman izala. Wai dai kafa a ta ɗariƙa kuke karewa ba annabin ba. Ga wani ɗan cikin gidanku, shi fa ba misali yake bayarwa ba, babu tawili, tabbatarwa yake in ka ga raƙumi annabi ka gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ba da haɗin ji ba da ɗin kwatance. Dabbar daji raƙumi uban garan ba shine annabi a garin Kano gashi nan. A nan nake kira ga kwamitin shura da gwamnatin jihar Kano, idan abin nan ba shi da alaka da adawar siyasa da malam Lawan yake mata, kaga ga cikakken kasurgumin dan ta'adda an samu alƙalmawi, sai a ajiye mai tsallakawa gida ya ɗauki tukunya. Idan ka ce malam Lawan dan ta'adda ne a janibin annabi, to mafi karanci in ka kwatanta da maganar alƙalmawi zai zama cikakken dan ta'adda, malam Lawan kuma karamin balawo mai kwacen na abinci. Domin shi malam Lawan magana ita ko ina tana daukan tawili, sai dai maki ya juya ta. Amma magana alƙalmawi har yanzu ban ga masoyin ma da isa man mata inda zai mata kwana ba. Ita takamaimai kawai yace in ka ga raƙuni amma fa ƙato annabi ka gani, ita ba ta daukan ma kwane-kwane. To in dai gwamnati ba tana son ta samu dama bane ta soki malam Lawan ko ta bashi wata matsala, saboda mun san baya yin abba, mun gani abba bayan an rantsar da shi ma ya maimaita rigimar da malam Lawan akan DSS da ta fara a airport, ya nuna cewa abba yana rike da malam Lawan, kofa yake nema. Dama muna zargin yan zanga-zanga mutum 8 su zo kofar gidan gwamnati kuma su tarar da gwamna, mun san za ka iya shekara kana zuwa gurin gwamna baka samu ganin sa ba, amma suka zo gwamna ya san da zuwansu ya fito, ita ku je ku kawo takarda gobe. Aka ɗauki abin ganga-ganga, bayan abin kwata-kwata ba cin fuska aka yi wa annabi ba. To gwamna idan ba tsohuwar adawarka da malam Lawan kake dan yana gawuna ba, to ga alƙalmawi ya kira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da a matsayin raƙumi uban galalan ba. La ilaha illallah. Bari mu gani wai jihar Kano annabin take karewa ko malam Lawan ake so a samu kofa a kansa. Ƙarya ta kare boriya kai boka. Su munafikan yan dariƙa nake cewa ku sa mana rana ku faɗa a media, yaushe za mu je kofar gidan gwamnati mu daga kwali an siffanta annabi da raƙumi, ko ba za ku fito ba idan mu je yin izala. Munafikai makareta, yaushe za mu je mu kara muku yawa, tunda mun ga wancan karan ku 8 ne, mu ma za mu ko mu 8 ne mu kai 16, yaushe za a fito? Yanzu fa a cikin wannan bidiyon da nake yi zaka ga wani dan dariƙa ya yi ka cikin comment ya ce wannan maganar da nayi shi ba ta yi daɗi ba, amma ta malam Lawan dan ne muke cewa an yi. Na biyu, kwamitin shura an kai takarda ofishin sakataren gwamnati a hukumance yadda aka kai, muna buƙatar a tsiye shi a gaya aka yi annabi ya zama raguni. Wannan muke jira don mu tabbatar ba siyasa bace da ramo kayya. Muna gaya wa gwamna, su malam Adam Abdallah, su malam Ibrahim Aliyu Kaduna da ire-iren mutane ne da sun ma kasa ɓoye soyayya daga kwankwasiya, suna iya bayyana soyayya daga kwankwasiya kai tsaye. Akwai 'yan kwankwasiya a cikin mu, don haka ba dole bane duka malamin izala sun yi kwankwasiya, tunda kwankwasiya ba a Qur'ani a ganta ba, ba a hadisi ba. Don haka babu dalilin da zai sa dan wani malamin izala baya kwankwasiya a ɗana mai tarko. In ma tarkon ne bai kama shi ba, ina jira in ga ɗan da ya haifa a jini a zo a Kano a haɗa malam Lawan makabala akan wannan matsalar. Wallahi ranar za a tubewa ɗariƙa wando a yi mata tsirara. Ai muna da labarin tun shekaran jiya ake mutum an rasa waɗanda za a haɗa su kara da malam Lawan. Ni na san duk matasan ɗariƙa in dai masu shekarun malam Lawan ne, duk Kano ba wanda zai iya kara da malam Lawan. Ko malam Lawan akan ƙarya yake, duk matasan ɗariƙa masu shekarun sa wallahi a karfin su maki su zai iya buge su a minti 10, ba ma minti 10 ƙarya wancan ya ci da ta maka dan ba. Mu ma labarin sun rasa waye to waye, diwani da 20 ne zai kure malam Lawan ne, diwani da infiraji zai kure malam Lawan. Kun karar da rayuwar ku a infiraji da mafarki da taburiya da karamomi. Wani shehu iya tafiya a kan ruwa din juma'a a maka yake sallah, da wannan za ku tare malam Lawan? Ku tare in kun cika yaya a haɗa su. Allah ya sa a haɗa malam Lawan da wani malakunya a wayannan yan infirajin, ku ga yanda ake ruwan ilimi zai tudewa ɗariƙa wando a Kano. Ba za su bari a zauna ba, in sun yi sa a zauna. Idan kuma an ce manyan da ko wanda suka girma malam Lawan,
ka karshen abin kunya kenan. Mu ba da sani muka kawo ba, ba manyan muka kawo ba, kuma malam lawan da tumul masayi kaga kenan an yi jana'iza, magana ta gare. to balle ma wannan manyan ina take lokacin bahasi tsakanin su da yawo sai dai dan mai mota da hagon mai dinki da Abuja. Ai kwara ma kawo yaran yan infrajin su sun yi infrajin. Muna jira mu ga yanda zai alƙalmu ya ce wa annabi raƙumi mu ba za mu yadda ba. Ina munafikai masu kiyin annabi ko mu ga wannan magana da tafi a banza annabi raƙumi ne kamar yanda alƙalmu ya fita. Ku nake jira yau za mu fita ko kuma mu fita. To wannan kenan duka dai to anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Wannan dai shine irin a rikicin da yake faruwa a garin Kano daga malaman mu zuwa daga yadda malaman mu suka rarrabu wajen aƙidansu. Rikicin ya barke ne tsakanin maluman ɗariƙa da na izala har ma da na ahlus sunna, domin a yanzu haka garin Kano ya rikice kan waɗannan abubuwa da suka faru. Da ni dai gwamnatin Kano ta dakatar da Malam Lawan Turawul daga yin tafsiri, ma'ana dai wa'azi, har sai an gama wannan kes din domin a gano shine mai gaskiya ko kuma maluman da suka ɗaukaka ƙara a kan shi din su ne masu gaskiya. Har yanzu dai ra'ayi kan maluma ake ta je dangane da wannan kes din. Mu dai duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Allah ka shiga al'amuran mu. Mun gode sosai da ziyartar wannan shafi namu mai albarka da kuka yi, wanda muke yada muku shirye-shirye a koda yaushe a cikin sa na Amana Vlogs TV.